zuciya ne, san ki gona ado ne, in kika bar ni za na gauce yar uwa. So asalin rayuwa ne, san ki gona ado ne, a san da so ya shige ni cikin jiki za ya karni, na kasa komai ku ganni, ban san ina za na samu yar uwa. Mun kwashi lokaci kun sani, muna ta so kar ku bar ni, aure na dole za a yi mata, ita ko ba ta so ta bar ni yar uwa. Wadan na zamo mawaki, shi yasa ba za su ban ba, na kasa gane wanga harka, shi ya zamo silar rashin ta yar uwa. Ku je ni, so nake ku taimake ni, mai rashin masoyi gani, zan zayyano muku kaman nan ta yar uwa. Sunanta safna ku gane, doguwa fara kala ne, yar asalin jihar Kano ne, in kun gano ta to ku nemo ni yan uwa. Zero 70 kira ni, 390 ni meni, 25 ABBAS kira ni, 45 a ƙarshe in ka ga yar uwa. Ina idan ka ganta, amsar za na so na ji ta, ko ina idan kun gano ta yar uwa. So asalin rayuwa ne, ginshikin zuciya ne, san ki gona ado ne, in kika bar ni za na gauce yar uwa. So asalin rayuwa ne, ginshikin zuciya ne, san ki gona ado ne, in kika bar ni za na gauce yar uwa.